Yanzu ina ta kamata mu bi. Kamata yi mu je mu samu wajen huta. Hutu bai same mu ba. Kada ku shiga cikin jejin nan. Akwai inda dan wanku yake shan wahala. Za ku gani. Ina na yi walanin waka mu shata. Gaskiya ne, haka ne. Gaskiya ni ba zan ba. Zuwa kama ka dole. Na faɗa muku, kun kiji, to ni kuma yanzu zan koma. Gaskiya ne, ba za mu koma ba sai mun je inda za mu je. To yanzu zan tafi. Na bar ku lafiya. Ku ta mu tafi.